yan farin gida entertainment na gidan wasa, yan rawa na wasa na nishadi ne a baskunce tuta. Samun murya shi yarje a yau magan shirya waƙar gidan wasu ce yau zan tsara, farin gida na ga kowa kun tara, mata maza mu na wasa kun jera lallai tabbas. Dan shi na tsare na ni ba na shakka, sannan da ni wuya na miƙa, alaisa mai na manzo barzanka, harshen rufa na saba zan ware ba dan sun bi ka. Lagos gaba ɗaya yau ba tamkar ku, fage na wasa a wata ma'an baku, shi ya sa yan wazir zan gaishe ku, lallai fagen wasanni ba na shakku, dan na ga gayu maza mata tabbas babu kamar kuwa. An fara wannan kudi ga masoya sun tara, ni da ake ni ko waka na rera, inda nishadi kake so ko rera, manyan baki gidan nan ko yaushe su sun tara. Tamkar ko babban yayan ni na gaishe ka, tambi motorola na gaishe ka, ciyaman Suleiman na gaishe ka, ciyaman Lisko na gaishe ka, kai sannan ka. Cisco MC sarki ya gaga sannu ku, boss kai da sarki ya yau na gaishe ku, Sabiru bai sado na gaishe ka, manyan gidan wasu kule sannu ku, farin gida dole ne zan gaishe ku entertainment. Milin babu ke bisho sannun ku, su wallaboci na zira na gaishe ku, alasan ami bai sannun ku, gabalti zan zo sai na gaida, gamsan zo ka taka na gaishe ka babban yaro. gaishe ku, Aisha Kaduna na gaishe ki,
Fati small fati don sannun ku small yola da ranna yola Fati yola da hawa yar yola na gaishe ku gaishe ki maman Fati na Maryam sannun ku Milisin Talaba Zainab Yola tuzo na gaishe ki ke sannan ki na gaishe ku Fatima Jasibo na gaishe ki Lallami Tiyaban na gaishe ka Yalo mai nisai na gaishe ka Nubar na dole na gaishe ka Abdul mai kujera na gaishe ka kai sannan ka Mix Elwazir.